fita banzarin da fita wuce yan kuma maganar farin mata ko kyau ake ba sai iya kunu haka za ku goge ni ko Allah na gode hanyoyi sun bude kaga dole ku goge haka za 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 ku goge bungare haka za ku goge bungare haka za ki goge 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 yayinya haka za ki goge chocolate girl chocolate girl koko kalam madara koko kalam madara black beauty ce koko fara karara koko fara karara akwai ta da kyau akwai ta da kyau kuzo ku ga kyau kuzo ku ga kyau zallan kyau madara kyau amma dukkan da yake da baki ya kunu bakin kwaba kin kwaba baby kin kwafsa baki ya kunu bakin kwafsa ki kwasa kayan kin kwafsa kin kwafsa kin kwaba ai kin kwaba baby kin kwafsa ki kwasa kayan bakin kwafsa ke kwashe kunu alƙalin damiya kunu me gani ya zabura ya gaje sukari zan sa masa kunu alƙalin damiya kunu me gani ya zabura ya gaje sukari zan sa masa Sa masa.